بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مودا سالوا وانا يومتي نباكو يغواتن ربيع الأول watan uku shekara ta 1441 wanda yana daidai da hudu ga watan 11 watan November shekara ta 2019 miladiya. Muna a masallacin Sheikh Musa Ayub Alukwa Sakwato, inda muke karatun mu a cikin littattafan mu na aqida, sawa'un aqida ta ahli sunna ko ku aqida maimuni ta shi'a da makamantansa makamantan shi'a. Yau kamar dai wanda aka sani shine karatunmu na inajin na uku ko a cikin wannan littafi na aqaidu shi'a al-ithna ashariya, aqidodin shi'a ta yan sha biyu, shi'a ta imammai masu imammai 12. Kar a manta muna cikin muqaddima wadda insha Allah dai mun yi kusa mukarasa ta muhara littafin. Kar ka tambayi menene ake ce mu shi'a, so a yan shi'a, duka littafin zai baka amsa game da wannan. Gabar da muke malanki magana kan babban hadari da ci baya na zamanin mu wannan da muke ciki, wanda saboda da sisan makiya addinin musulunci na cikin gida da na waje, sune yahudu da nasara ko kace kafirai, na ciki sune yan bid'a na dukkan sifofinsu, dukkan dangoginsu. To wannan da sisa da aka samu, sannan kuma ƙari bisa ga haka da gafala ta mafi yawan malamai suka rafkanu da sanin aqidu koko da sanin waɗannan matakai ko hanyoyi na bata, ko kuma tsuran jahilci da an ka samu na mafi yawan al'ummar musulmi. To duk ya sa mutane ga sunan suka zan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a duniyar musulunci ahli sunna sun kazan dai su ne aka tattaran ma, su ne duniya ta kafirci, duniya ta bid'anci, duniya ta fiski, duniya ta kaza ta maidan makulawa. Kuma cikin rashin sa'a an nemi a kai mu ƙasa, an yi nisa sosai. Saboda mi? Saboda duk rassa ko fika-fikai masu aiki sun daina aiki. Yace to shi malam yace to duk waɗannan makiya din sun yi umhani da wasu manhohi manya-manya guda biyu, wanda kuma har yanzu su ne kuma cikin rashin sa'a manhohin sun yi aiki, wanda duk da dai an farfaɗo ganewa ta biyo hanya, amma dai waɗannan su ne manya-manyan manhohi guda biyu da suka yi ruwa suka yi tsaki su makiyan addini, suka ga al'ummar musulmi sun samu matsala. To manuha guda biyu su ne kansu za mu tashi shafi na yana jin na 20, duk da dai kila nuskar tana bambantuwa, shafi na 20 ko na 22 da dai sauran bambanci. Shi ne mi? Shi ne al'ula. Ya kuka diba ƙarshen shedarar da muka cewa fi asbabin tamuru bil muslimina mauran yajma'uha ghayatan,
sabubban da yasa duk mutane suka haukace suka dimauce suka ci baya, ina nufin mutane anan ahlus sunna, suka ci baya suka lalace miyagun kungiyoyi, suka samu shiga ciki, suka samu gindin zama, kafirci yasa an ka bar tsanatai aka mai da shi kawai abuna dai wanda yake na ra'ayi, in kaga dama ka, in kaga dama ka bari. An zan aka zan uniform sai ka zo ga kasa ko ga al'umma ko a gari ka rasa gane meye bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, a wajen dabi'a da wajen mu'amala da wajen sitira da wajen al'adu, ka rasa gane bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, koko ka rasa gane wane ne ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba wajen mu'amala. In dai ba hituwa yace ma ba shi ahlus sunna ba ka gane bambanci, to me yasa wasu dalilai na su kawo haka? Dalilan yace muna iya dunkule su mu narke su mu maisa su guda biyu, na daya al'ula kassu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Sheikh Abdul Rahman Ash-Shastri rahimahullah ta'ala, al'ula kasru hadithil walad wal barad bayna al muslim wal kafir wa bayna as sunni wal bid'i wa huwa ma yusamma fi tarkib al muwallad ismi al hadith al nafsi fa yuksaru tahta shi'arat mudilla al tasamuh wa ta'lif al qulub wa nafsu shuruk wa ta'ammul wa nafsu shuruk wa ta'ammul wa ta'assur wal insaniyya wal alamiyya wa nahwiha min al anfal nadhima wa allati haqiqatuha muamarat takhriniyyah tajtami'u min ghaya al qada'i ala al muslim mustansibihi al thaniya al ummiyyah al diniya al ula gaya ta farko, goal manhusu ta farko wadda kuma cikin jin ciwo mu fadi haka zamu ce sun ci nasarar wannan ko kuma sun yi wani sun samu wani percentage mai yawa game da wannan shine mi kasru hajizil wala'i wal bara, kariya ko kalle ko ture shamaki wani abu da ya bambanta ka da kai da wanda ba kai ba, na akwai alwala wal bara, so da kauna. Alwala da ka'ida dole ta in kana musulmi, musulmi dai kaka so har cikin kololon zuciyarka, shi kaka so, shi kaka son ya ci gaba, kuma duk abin da ya shafe ya shafe ka, duk abin da ya bata masar ya bata marai, ba a taba bi ta hanya ka kunta ta mai ko a cuta mai, so ne ka kai 100 bisa 100, kuma son sai na raguwa ne daidai raguwa te ko nisan ta te da addini. In yayi nisa da addini da sunna son kai dan ragu, in yana nisa yana kara raguwa, har in ya fita addinin ko ya fita sunna sai ka je baka so ne automatically, ba sai an ce kakka so shi ba. A yayin da so ne ko riko ne da addini da sunna yana kara karfi, son ka gare na kara karfi, shine wala'u. Bara'u kuma shine kake kafirci, kake kafirrai, kaji ciyo in kahirci ya samu nasara, kaji dadi, kaji kana farin ciki, ka rasa dalili in kaji an ce kahirci ya samu tawaya ko ya samu tasgaro ko kasuwa ce ta fadi, in kaji Allah ya taimaki musulmi akan kafiri kaji dadi, in kaji kahirai sun samu galaba kan musulmi kaji ciyo koda baka san dalili ba, to shine bara'u. To aka riga sai suka su aka yi kokari aka karya wannan. Yau yanzan haka dai kaka son musulmi don wani abu wanda ba addini ba, ko don siyasar ku iri daya, ko don kasar ku guda, ko team din ku na kwallo guda, ko jam'iyyar ku guda, ko kuna da ra'ayi guda, a lokaci guda kakankin wanda a musulmi dan uwanka saboda dai bambancin siyasa ko bambancin kabila ko bambancin ra'ayi ko bambancin team na wani abu ko wani party da dai abin da ya kamanci wannan. To kare wannan sai zan azan uwa ɗaya al'umma ɗaya, babu bambancin addini, babu bambancin komai, duwa da kake haka kowa yake, shikenan an ka riga an kadace. To wannan din kasu hajizul bara wal wala ko hajizul wala wal bara baina al muslim wal kafiri, ka gani an ka cire tsakanin musulmi da kafiri, babu wannan.
kuma nan da sisa ta ta Yahudawa kuma tazo ta zama doka a wasu kasashe wadanda ba kasashen da ka claimin cewa musulunci suka yi ba ko addini suka yi ba zan doka misali a kasar mu Najeriya wanda yake haka dai sun doki cewa musulunci ko ku sun doki cewa babu ruwansu da addini to haka na zaka samu kai da kahiri a aji guda abin da ma abban ciyo in an ka samu a wajen ma'aikata ko jami'o'i wannan ba abu ka yanzu dan musulmi ko musulmi uwa da uba su zasu doka dan su su kai shi makarantar kristoti saboda dai saboda ya samu boko su kai su kaga wannan in a tashiyar sama abun ya haikarin ka baka babu da zakai to amma a primary kana da yancin ka kai dan makarantar musulmi yanzu hatta ahlus sunna akwai nazari da primary to amma mutun kaga babu ruwa ne da na aqida ahlus sunna ko koyaya kai ta wuce babu ruwa ne da ma musulunci ko rashin musulunci arne tibran do arna ha wadanda ya sa doka bai dokan malamai musulmi a makaranta ta shi principal ko ko masu ko ko headmaster ko ko mai makaranta bai dokan malami musulmi amma shi zaka ga iyan kuwaye suna roshe wajen kai diyan su saboda akwai ilimi ingantacce akwai turanci ba a hausa ba a kaza ba a kaza da wasu dalilai na hauka na rashin dalili to kaga a nazari haka nan a secondary haka nan da dai sauran duk wani in ya jika sai tata mai yawa gane kai hamba hatta da jami'o'in kasa ce ba su yi ba sai dai kai su jami'o'in kasa arna balahina ba zuwa kasa arna karatun da ilimin da bako da amma da sharadin wanda abinda malamai suka ada daga cikin sharadi ka ba dan ka immunity kariyar da bai komawa ta gidan jiya bai ka tashi daga kahiri musulunci ya koma kahiri bai tashi daga girmama addini girma aqida sai koma yana rena aqida sai yana rena musulunci ne bai tashi daga dan ahlus sunna ya koma dan bid'a in ka bashi wannan kariya to kana iya tura shi amma alal darurati kuma alal darurati shi ma alal luran cewa babu wannan ilimi ba a samu ne a kasar musulmi ba a samu ne a kasar wanda akwai dama ga haka nan to amma kullu ala kullu hal yanzu an wuce nan sai zan babu wannan tsakanin musulmi da kahiri to kaga in inda kake da iko ma yazzan kai kawa kan ka zabi baka zabi wurin musulunci ba ina ga inda baka da iko ina ga tashiyari sama da makarantun din secondary ina ga manyan ofisoshi musamman na federal wadanda ba na jihar ku ba ko a jihar ku akwai wurin daga kaga kahiri babu zaka iya da shi babu wanda ka iya da shi ga kaga kahiri to ina ma ga inda can sun hi ku yawa a federal din ko ta din ku ma saboda lalaci da tambadewa da hasada ta musulmi ta yan arewa da sauransu da musulmi sun toshe ta sun ba arna kahirai mata ma ko kahircin sai an dibi fasika sannan a bata kaga ba ta zakai to saboda haka duka dai wannan plan na da anka jawo al'umma musulmi sun ka jawo maka su duk sun kai maraba da shi tun farko an cire musu wannan kyamar kahircin da kyamar bid'anci an cire musu kyamar ganin su kai lahiya ne kuma haka na dama ba sai an yi wada da kai ba duk abin da aka koya ma yau da gobe shikenan in ka saba gani ne sai ka rage kyamatai da ka saba gani abu ka rage kyamatai shi yasa ma ko mun kuma ga cewa ko hanyoyin kafafan yada labarai irin su channels din nan miyagun channels na kahirci da na batsa da mutun ya fara sa su a gida ne yara suna yi to shikenan shi musiba ta same bai babu da za'i ya hana to saboda haka aka cire dai alwala'u wal bara alwala'u wal bara wa kakku doka wada masu sun su yakuta addini masu sun su danna su kazanta sunna ba alwala'u wal bara shikenan a tashi ai ta kashin kahirai ba shi alwala'u bara bara ba shikenan ba ka so shikenan saboda haka sun haka duk duniya ko azan musulmi wacce duk duniya ko duk garin ku babu inda aka zama musulmi ko garin ku babu inda aka yi sharadin cewa shi ma bishara ta annabi sallallahu alaihi wasallam hayyar rasu yana da wannan kuduri amma ya kasa aiwatar da shi ami makka da madina kakkahiri ya zanna ciki su daya duniya su daya annabi ambata makka da madina ko su a lokacin annabi na rayi hayyar rasu bai iya wannan ba saboda bai samu iko ba ma makka da madina zance hijaz afwan hijaz da kasance in muka ce hijaz kasar
wadda asab a yaren zamani aka ce masa Saudiya yanzu a yaren zamani ehin wadda aka ce ma Jaziratul Arab Arab Peninsula ko haka take ko to wannan Jaziratul Arab Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi kudurin ya hana abota ma wani wanda ba Allah ba a ciki kuma haka ne doki matakin jihadi yar rasul bai karasa ba Umar bin Khattab zamani ne Abubakar ya fara bai karasa ba Umar ya karasa kuma dan nan ya fitar da duk wani wanda bai shirka duk wani wanda ka shirka da Allah ya hidda shi daga cikin Jaziratul Arab amma daga baya mulkin duniya mulkin yahudanci ya tilasta dole wannan doka ta kasa zama dole dai yanzu Makka da Madina daita ta rage don ko yanzu a Jidda da Riyadh ita ka fitar da gaba dai akwai arna ehin to in ba nan ba kaga babu za ka cewa a rashin iya da'awa da sisa ta wasu wadanda sun ka kitsa kungiyoyi masu suna kungiyoyin jihadi dun dai su lalata musulunci kawai su sa ma pireja ka ce baka zama da kahiri alhali ba kai masa da'awa ba alhali ba hakarantar da shi ba alhali ko kai musuluncin baka sani ba kai ma din shikenan ka kawo mutane hayaniya ai ta kashin kowa shikenan ai ta kashi musulunci ba ce an kai wala wal bara so da ki wai kakka ba kahiri yana fasa babu har duniya ta tashi akwai kahiri kai hasali ma bisa kahirai bushin kaho na tashin duniya sadda za a yi shi babu ma musulmi duk kahirai na zalla hasali ma don kanuna ma cewa kahirci ba cewa an kai zai kare kaka akwai lokacin da dai zai zan daura daga musulunci take ayita ta koma faduwa ta koma tashi ayita haka nan annabi ya bada wannan labarai wani lokaci wani bangare na duniya wani lokaci wani bangare na duniya har lokacin da imamul mahdi zai bayyana imamul mahdi ya bayyana yanzu a matakin duniya amma ko lokaci ne bai kashi kahare duka ya kaucewa ko shi bai kashi kahare duka abin nan nika so mu gane mu fahimci alwala wal bara alwala wal bara wani abu na najini wani abu na a cikin jinin jikinka musum musulunci haikan kin kahirci haikan to wannan shi a cikin jikinka yake amma matakan aiwatar da wani abu in ka ji wannan caji su ko musulunci ya gindaya su sai ka bi matakan duk wanda ka cazu duk wanda ka don zanzana to ka tsallake musulunci a irin kaidodin da ya baka a fahimci wannan sosai amma a kula da sisar da muka magana akan ta da sisar a bace ko daurayi ko wanki ko sa duk addinai da al'adu cikin bokiti guda a zuba musu ruwa a yamuci shikenan ita an mugunya dabi'ar da musulunci ka kyama kuma da duk an kai haka musulmi yayi hasara shi musulmi shi yayi hasara eh dan shi kahirci babu bambanci bai hude ko ba krista bai da bambanci dai bai hude da krista inda sun kace sun gaji sun bari peganci za su yi ba ci gaba ba ko ba haka ba bari ganin mutune ba kawai mai daura zane da walki koko da ganye a tai ba kirista ya dan bashi wani dan pamphlet da wasu yan takardu ya dan samu yan sutura da wata doguwar riga da dan wani jambel bai ci gaba ba inda an ka tuma an ka fadi ya tashi daga paganism din da yake kahircin da yake na bota ma duwatsu dami ya koma krista ko ba yahude bai ci gaba ba duk kahircin nan a fahimta amma kai musulmi da ka samu santsi to na ka adda matsala an fahimci wannan shi yasa in dun musulmi kahiriya ce a janakin aje na to ayi abu guda kai an ka cuta cewa ba ka aiko wani addini kai an ka cuta cewa aiko wani a tabacin kai an ka cuta shi musulmi wa na daban na Allah ya samu gani to sai an ka cire hajizul wala'i wal bara tsakanin musulmi da kahiri tsaka a level na sama sannan an ka zo level na cikin gida tsakanin dan sunna da dan bid'a sunni wa bid'i wannan kaga yana ciki kuma har yanzu an kasa gane cewa shi ahlus sunna shi an mutum har yanzu an kasa gane har yanzu ahlus sunna ya kasa gane cewa sunna ta hi komi saboda ya yadda ya shiga cikin kungiyoyin an bid'a a taru ayi wani abu na musamman yanzu in ba lalacewa ba za a hada majalisar malamai ta Najeriya a ce wanda ka ci yarin dinta dan dariƙa
da duk kungiyoyin ahlus sunna da duk kungiyoyin su gaba daya wanda duka da wanda ka ce maka su ahlus sunna da wanda ba ka ce maka su ahlus sunna sanan da duk sauran kungiyoyi in dai magana ilimin kungiyar malamai ta Najeriya wanda ka ci yaren dan bid'a na to dan dalika tijaniya na duniyan ci international level ta san da shi to kaga shi ka ci yaren kuma shi ka bada fatawa fatawa mufti al'am mufti al'am kaga wadanga abubuwa sai su baka mamaki ehin shine shak Ibrahim Salih shak Ibrahim Salih ehin eh Salih Sharif sorry Sharif Ibrahim Salih ehin duk gaba dai kungiyar malamai ta Najeriya gaba daya sai dai an kace wanda gwamnati ta hada ko ba haka ba har da gwamnati ta yadda da ita misali ko ba haka ba tunda akwai wanda su sun kihe shiga to kuma a huskar gwamnati ba su cikin wannan hadaddiyar kungiyar wanda dai akwai kungiyar ahlus sunna wal jamaa ta Najeriya ita kuma akwai ta wadda doctor wanda wannan Sheikh Abdul Wahhab Gobaraka jagoranta ita ko wannan ta Najeriya ta tahiyyat ahlus sunna ta kowa wanda ko kana izala ko baka izala ko kana salafi ko kana wani dai inda ahlus sunna hake ita a wannan tahiyyat kuma da an koma hadawa sannan kuma abat akwai ta kungiyoyi da sauransu amma in ka diba in yanzu sai ka ga shekara ta yi an tahi harkokin aikin haji sai ayi kwamitin bada fatawa na mahajjatan Najeriya sai a dauki wani asa misali sai a dauki na kasa wata shekara sai a dauki misali Sheikh Dahir Usman Bauchi asa shi a ciyama shi zai bada fatawa ta gaba ɗaya ta duk mahajjata kuma kowa yadda duk gaunin da kaka ji na wa'azi dole kuma shi zai bada fatawa kaga to irin waɗannan duka wato shi musulunci wa dai kaso ko dai a bi shi ko a bari ko ba haka ba eh shi haka na ko dai a yi musuluncin ga shi dai ko a ba ko kace kakka shiga Allah ya samu gani to haka aka bi abubuwa duk an ka bi tsakanin ka aini da musulmi a wancan level ba bambanci a karamin level cikin ku musulmi tsakanin sunna da shi'a da dan bid'a ba bambanci to haka na wa huwa ma yusamma fi tarkib at-tawallud shi aka ce ma a tarkib tarkib shine duka jumlar da babu fi'ili cikin ta abinda batu da turanci suka ce ma clause ko eh ba phrase ba wanda bata bada complete sense amma dai kalima biyu ko uku ko hudu suka ce ba verb cikin ta su aka ce ma tarkib to kamar yadda a tarkibin wani larabci wanda yake an ka ce ma abu muwallad a linguistics na da arabiya an akwai muwallad akwai mu'arrab akula muwallad mu'arrab su masu harshen larabci sun akwai wasu abubuwa da suka idan yazzan wani wata kalima ta zo ta wani yare wanda babu ta cikin larabci sai su mallaman su dibe ta sai su arrabata su batta wanda take amma su yi mata sauti irin sauti na larabci irin sauti na larabci kamar automatic suce al automatic suka cewa misali kaga sun dan su sa mai alif wa lam ko su mai su sa mai sifa ta larabci akwai su da yawa police sai aga wasu na ce al police don ba su da p cikin larabci sai su ce al police police kenan da irin waɗannan sai a ce mai mu'arrab to suka ce idan karnin da aka riwaya ne sai a ce mu'arrab karnin riwaya zuwa hijira ta shekar 400 karnin riwaya kenan kuma idan cikin larabci haihuwar larabci ya zo to amma in wasu waɗanda su kuma kama daga karni na 400 na hudu kenan a ce 600 700 800 har zuwa ga yanzu wata kalima ba a santa da larabci ba su da ita sai a kirkiro mata suna a kirkiro mata suna to sai shi aka ce ma al-wallad sai su yadda kamar misali kaga babu mota ba san ma mota ba sai daga baya sai suka kirkiro mata as-sayyara fanka al-mirwaha da sauransu wanda in ka bi wannan kalima a cikin dictionaries kamun shekara 400 baka samu wannan kalimat kwata kwata ba babu ta don haihuwa ta
sabuwa ta tashigo kila ma sai da kwamitin malamai na luga ya zanna aka wa waɗannan sabbin sunaye daga ciki mafi yawa kalmomi na science zaka same su duk zama an kai su kalmomi na technology duk zama an kai aka yi su kalmomi na arts duk zama an kai aka yi su fine art zane zane da kere kere da waki waki duk instruments din nan kayan waki waki nan da gushi gushi nan zama an kai su irin kayan dauka din nan duk zama an ka kirkiro musu suna da kace zaka dauko dictionary zamanin su sibi wahi ko mu'jamu ko wa kowa ba ka ganin su to irin waɗannan sababbin kalmomi waɗanda an ka girka to su aka ce muwallad ehe in kalma guda ta a ce alismul muwallad in ya hadu biyu sai a ce at-tarkibul muwallad yawa to shine yace alwala wal bara shine a larabcin yanzu aka ce mai alhajizun nafsi haka suka ce mai alhajizun nafsi kawai dai kaji kana son wani kaji baka son wani shikenan to kuma sa mai haka mu a musulunce sunnanci bai muna ba bai muna ba kab kuma ta wasu kalmomi da yawa in ma da sisa wa in ma jahilci an aza su da amma basu daidai da musulunci dukan wasu kalmomi irin kenan kaga misali ce ma christianity ko a ce mai almasihiya da larabci bai muna ba wadan haka da yadda da haka kuskure na duk a gare mu christianity addini na nabata ina jan kayyade da haka addini na nabata to amma gare mu almasih suna annabi isa na wanda qur'ani ya bashi to danganta wannan addini na bata zuwa ga masih a ce almasihiya kuma ai shine jesus christ ko ba haka ba ko jesus christ ko christ duwa da kace ai daga nan an ka samu christianity danganta zuwa ga rai to mu kaga a sunan wanda sun kace makan su haka nan su ce suna dibin abin addinin jesus christ su sun yi daidai tunda yabon ka su za su yi amma mu yadda da ce addinin isa na kuskure na amma yanzu duk inda ka tiya duniya christianity aka cewa christian kenan ko christian suna na mai ma'ana kwarai mabi annabi isa to mun ko san annabi isa ba addinin ga da suka yi wa shi na yi ba don addinin annabi isa musulunci kila an fahimta kamar da kuskuren da muka cewa to kaga shi sa Allah bai ce musu kristoti ba in ka ce masihiya da larabci muka ce ba sai ka ce mi san wuce Allah nasara ya ce musu to a batta yahudu wannan nasara al yahudu wannan nasara addini a ce nasaraniya ina jin ku gane wannan missions and mission kwasu wa'azin kristanci a larabci cewa musu akai al mubashirun suna annabina suna mubashiran wa nadhira mubashiran annabi suna annabina wa mubashiran wa nadhira to shi a christianity mallami mai wa'azi mai biye kwararo unguwa da sauransu mubashir aka ce mai to mun kaga sunan bai muna ba amma su ya musu an bai muna ba kuma rubuta da shi suka amfani al mubashir kila an fahimta to duk irin waɗannan sai wazan haka nan in muka ce alwala wal bara a larabce shine son musulmi da musulunci shine wala'u albara'u kin kahirci da kahiri kakkare da kakka kara kin kahirci da ko ka ce son musulunci alwala da abinda duk ya rabi musulunci sannan bara'u kin kahirci da duk abinda ya rabi kahirci to amma yan ka ce alhajizun nafsi a wanda yake mu masu karatu language au alhajizun nafsi abinda yake kawai wani abu na wanda baka san dalili ba yasa ka tsane mutum tsana ta rashin dalili shi alhajizun nafsi nafsiyunna psychological haka dai ka ji baka son mutum kusan nafsi kenan ko kusan ilmu nafsi psychology kamar yanzu haka duk da dai ban san mi za ku tsara wannan ba son suka su hada kin da musulmi zai wa kahiri daidai da kin din yan Afrika ta kudu da sun kai wa sauran wadanda a kasar su ba da daidaiwa ba kwanakin da sun kauce ko suka yi ta kashin mutane ko ba haka ba irin wannan kin suka son su ce kai musulmi in ka ce baka son wanda ba kai ba irin wannan kin haka dai kin wani kawai dun dai addini
susa sun ka ana ga skele yanzu misali kai musulmi ko kai kanka yanzu in ce kake mutum saboda yana bakin baka fata musulunci na musulunci na fari yake baki ko baki yake fari musulunci na dun dai wannan talaka kai mai kudi ka kishi ko ko kai talaka dun dai ka hasade mai kudi ka ce baka so nai musulunci na to shi amma auni su gare su kin mutum dun launi nai ko kabila tai ko kasa tai ko addini ne biyanki abu guda na son ka dauka kila fahimta su gare su in kakki mutun saboda kin akin launi ko kin kasa ko kin mi daidai yake da kakki mutun don addini saboda haka wajibi ne a yake ka kila fahimta to haka wanda kaga dan karamin misali duk da ba wannan akwai siyasa na harkar Afrika ta kudu gabas ta Afrika ta kudu ga ko akwai wasu abubuwa daban kuma bi Afrika sun kawa kuma mafi yawan wanda accan abubuwan da aka wani dai Allah dai ya sauke ko hasali wanda an kawo nan kashin kare dangi ba musulmi na ba duk ba musulmi na ba aka sani ko ba haka ba hasali ma sun tahida sunan Najeriya sun bata mu ko ba haka ba 90% cikin yan kasar da an kashe duk kristotina 90% yan liwadi na da yan kokin suna an kai ta kashi to amma su ba da wannan sun kaike su ba dun shi ma yakin yahudanci na dai sun kace sun yake su da liwadi ko da wani asha dama musulunci da shi abin ne ka fada to duk abin da musulunci ka fada da shi su ko sai su yi maraba da shi saboda haka bari a sauye da labari ko sanan tun da ba musulmi ne an kashe ba sai duniya ta jiya kwam kowa ya jiya duk inda musulmi an kawa kashin kare dan ginin da yanzu kajin muyi ko ta shakkuta ta garin ku ba ta fadi bale ta duniya ko ba haka ba eh sannan kuma ko wakili ba a turawa bale a tura har wasu ministoci har wasu gaji gai na kasa wannan abu dai wani abu na siyasa musamman san da wannan abinda muka san mu ce su sun ce mu alwala wal bara al hajiz nafsi haka muka kira da larabci amma kure na kin mutun saboda ra'ayi kin mutun saboda ra'ayi to mun ga haka muke muga musulunci muna kin haka dai kahir rai saboda ra'ayi saboda dai haka dai ra'ayi dan nuna mana zuciyar mu son zuciya na to haka aka ce mai da yare amma yare na larabci ba na musulunci ba shi ko na musulunci alwala wal bara'u kuma daga cikin matsalar da an ka samu wannan kafat alwala wal bara'u ba a karatun ta ko ina sai babin aqida to wada ne inda aka aqida dun ko mu cikin karatutukan mu yanzu mun ka fara kai gare ta ko alwala wal bara littahi aqida ta babe na sukutum mai zaman kai ne alwala wal bara kaga fayaksiru fayuksau ko fayuksara yace fa sababiya ce kawo ko sai a kare shi wannan alhajiz nafsi a kare shi ta hata shi'aratul mudilla karkashin take abinda ash-shi'ar moto da turanci ko take misalin wani dan kirari kamar in makaranta an kai bajin makaranta sai a dan rubuta wani abu na kirari kasa ba shi a moto ba ehe ko ma'aikata ko jaha ko wata kungiya ko ba haka ba yanzu kai makaranta ta addini sai ka kasa sai ka ce al-ilmu nurun ko ba haka ba eh sai kai haka nan ko kuma ka ce kai sai ka gasa baje kaza kaza ce sunna sak ko misali ko ba haka ba eh to dan wannan da rubutu shi aka ce moto eh take to sai a kare alwala wal bara'u da wani take amma na batar da mutane shine mi at-tasamu larabci kenan wato abinda at-tasamuhu sassafta majuna dage majuna kafa sai ga an yi conference musamman larabawa kasashen larabawa suna nan hannan kasashe da an kai ba da dade ya ba ko bara ko shekara daya ko biyu sun ka wuce kungiyar na ties ta hidda conference karkashin abinda at theme nashi at-tasamuhu ad-dini shi a theme babban unwani nashi at-tasamuhu ad-dini yafiya ta addini rashin daukar zahi duk mutun ya saba ma addini sai aka hidda titles some themes da aka so ayi rubutu kansu
ai atayush alislami alalaqatu bayna alyahudi wan nasrani alalaqatu bayna almuslim wa ghayr muslim alalaqatu kaza kaza ƴan anawi wannan inda tsakani da Allah akai ko kuma ana za a yi atankade a regaye da sai a ce madala da shi ko ba haka ba akwai wani goal da sai akai wannan kuma shi za aka son ai achieving kuma duwa da kai in ba wannan kai ba to kai taka bata yi ba kila an fahimci wannan shekara wajen biyar da suka wuce an yi irin wannan na duniya wanda unfortunately hadaratul alam islam ta tallafa ciki aka to nan sakkwato aka yi shi a game da fahimta tsakanin addinai fahimta tsakanin addu su can gare su mafhum mai kyau na title din mai kyau na kuma za a yi a hidda wasu abubuwan da ha ganewa to amma nan da an ka to an kai sai an ka tashi ba ka gane inda an kai ba musulmi ya zo yayi krista ya zo yayi musulmi ya zo yayi krista ya zo yayi shikenan sannan kuma inda aka taba sai a taba mu zo mu zanna lahiya mu faɗa da juna mu zanna uwa daya al'umma daya kaza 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 shikenan a tashi haka da amma hatta da musulmin bai tahuwa yace to shin wai tsaya wannan tunane na muka yi amma shi mu ban musulunci ya tahaddasa an nafsihi musulunci yayi magana ga game da kai ne mi musulmi mi musulunci ya gindaya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba mi at hukuncin musulmi a gwamnatin kahirai ko kahiri a gwamnatin musulunci a musulunci akwai inda aka zama lahiya musulmi da kahiri suna wuri guda amma ya an ka gindaya abubuwan sanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo madina da yahuda da nasara da kristoti da su dan ubay min hakkai da sauran mushrikai ai ya zanna da su zaman lahiya ya an kai kaga duk wannan din Allah da shi jikan mu to sai an ka zo duk an ka atasamu sai a to a ce ai duk zahin da akai a ce kaza kaza duk rashin fahimta addini na rashin mi rashin mi ai zamanin daula abbasiya an ba minista an shi daula abbasiya ta nada wasu ministocin ta wadanda ba musulmi da kahiraina an kai daula musulunci dungurungum da tayi a waziri dinta wazir matsayi ne kamar a ce prime minister a gwamnati wanda yake ba musulmi na ba an yi sakataren gwamnati wa daloli suna magana wancan na musulunci an yi lokacin da an kai sakataren gwamnati wanda ba musulmi ba to haka suka sai a ta bada examples da wadannan amma ba a fada ma cewa da an kai wadannan musulmi malaman wannan lokaci sun yi raddi ko ba su yi ba sun yi rubuci rubuci ga matsalar ko ba su yi ba sun amince mata ko ba su amince mata ba in sun amince mata dawa dawa sun ka amince dawa da abba su amince ba mi addalin wadannan sun ka amince mi addalin wadannan ba su amince ba karshe su wadannan da an ka ba mukammai ko prime minister ko sakataren gwamnati ko waziri ko wani abu a karshen rayuwar su ci gaba sun ka kama wannan daular ko lalacewa an kasa karanta wannan to haka sai dai kai a fada ma cewa ai muna supporting din azam lahiya zaman lahiya ko ana so ne amma ni amma cewa da shege an gane da mai oba duk lahiya lau ko ba haka ba a ce kana dan mai gida a ce cikin wasu su kawo ma shege wanda ba uban kai haihuwa kuma uban kai mutu a raba gado da shi yana yiwa mai yiwa kai ka san sawo shi an kai ka san ma bai da uba an ka sawo shi gidanku kuma yan mutu to kare karo a ce ma she kashi uban uban naka to kuma a ce a raba gado da shi to shine suka so su yi muna to attasamuhu sassabci addini ko kuma ta'aliful qulubi lallashin zakata hada zakata hadin zakata duk karkashin wannan moto ko kuma kaji nabdhushudhudi ayi patalida taurin kai shudhud idan radical haka ka zama wai irin mai ra'ayin dauri in kace sai daidai za a yi sai a ce ka cika shudhudi ko fatawa kakkai sai a ce shanzita sai a yi ta rubuce rubuce wa tadarrufu kuma zakewa wuce kona da iri shi na a dan yare aka ce ma irhab terrorism kenan shi at-tadarruf in ka diba ba su da bambanci dan kai definition tadarruf da irhab duk gudana to duk abin da za a ce sai a ce tadarruf ta'assubu kabilanci ta'assubanci wanda an ka hisani to duk da shi aka take a ce za a hada kan al'umma kan wannan ko kuma insaniya
jin dan dan adam humanities insaniya daga insano ko kuma alamiya globalization ci gaban duniya yanzu zamanin ci gaban duniya global system ake ciki kaba da Allah za ka mu da kawanci ana tsari ci gaban zamani da ka ka wani abu sai a ce kai wannan ci gaban zamani ta yaya yanzu aka rayuwa ba da kahiri ba ta yaya ai baiwa to duka wadan kalmomi masu dadi na gaba dan dano suke don kun ka diba can ya dan kawo footnote a kasa yace suna Masons masoniya da aka cewa Masons su attacking su Masons mun san wata kungiyar Yahudawa ta wata taccara tun zamanin Annabi Musa alaihi salamu tana rike da kamar da kasan Hawawa amma bata ga mallakar duniya ba sai karnin sai kusan karnin Ezra dangada shekara 50 da suka wuce wanda an ka ce wasu suna mai da tarihin su tun daga Samiri ko san Samiri wancan na zamanin Annabi Musa sun ce shi akakan Masons wadanga masoniya kenan wanda kunge tsuran Yahudawa ta kuma tana rikirkida kullun da wasu sunaye daban don hasali ma wannan masoniya ko Masons din da aka ce mata ehe ko masoni ka ce ko Mason suka cewa da sauransu duka rikirkida na suka yi daidai da yanayin basuwa su dai in ka dada ka kara ka dada Yahudu suna Yahudawa kuma Yahudawa nan na jini ba wadanda duk wanda ba su ba na training ɗaya ne Yahudawan nan da su ba su wuce miliyan 7 ba yanzu duniya wadanda wannan gadan ka controlling dun duniya yanzu wadanda wadanda a cikin dan aka kwata musu da karhi yaji aka kwata musu Israel ta yanzu wadanda gaddakawa Palestinianiyawa kashin kare dangi wadanda su adda hannu ga nada kowane shugaban kasa na duniya ko musulmi ko kafiri to su ma suna da matakai da salailai suna hidda al-hurriya sai haga suna yaki kan cewa freedom da dukkan ji ana cewa yanci aka so yancin kananan yara yancin mata yancin masu rauni yanci ko musulunci suka wada da shi dun su anasu in ka warware babu abin da ya kawo tarnaki ya kawo rashin yanci kan musulunci dun an ka to aka ce a hede biri wutsa yancin ni yancin kananan yancin mata mace a hana sa mata a ce sai ta sa hijabi an hana mata yancin ta ta sa niqabi an hana mata yancin ta ta yi aure in ta sheke an hana mata yancin ta a ce in ta yi zina wai a yanci ubanta ya mutu a ce li zakar misul hazal an sai ne an hana yanci shira to duka ko ta garin ku akwai human rights ai ko cikin nan masallacin akwai human rights jahilcin da suka fama da shi basu san me rights din ba shi a jahilci yawa an kai mutum kotu an ce yayi kaza sai aka suna ta rubuce kan jahilci saboda basu san musulunci basu dandanai ba basu dandana musu ba taba musulunci ba suka ji dadin musulunci shi sai an ka ce an za a wani hukunci ko ko dauka musulun sai a ce yanci an ka sa wawaye sun kai abinda sun kai sai a ce yanci to shi da hotat ba ba su da unhani ba suna da unhani a wasu lokuta sai dai takwal laina shi an matsala su takwal laina ba su bambanta ina hana yanci ka shiga ina ne doka Allah take ina ne doka dan adam ka in yayi doka ko ya sha giya kai ne ya hauka dole a yi mai mazauni dole a gyara mai zama amma in an ka ce Allah ya ce wannan babu wani abu to cewa a gyara doka Allah kaga wannan ai ta zan wani abu daban su daga cikin takwancin su kawai in an ka ce yanci diba suka mi jama'a kaso ko ba haka ba da jama'a abinda suka so shi ya yanci sai a ce shi kenan to huriya sannan ikha yan uwantaka sannan mi sannan musawa equality daidaito shi sun aka da duk kaji daidaito yahudanci na shi yasa na sha nana ta a musulunci babu daidaito babu equality musulunci abinda a ciki adalci amma babu daidaito kai ma dai ka san afa naj'alul muslimina kal mujrimina haba afa naj'alul muslimina kal mujrimina alakum kaifa tahkumuna saboda haka ba daidaito ake ba
shesa da dai totunta an kai unwani da ƙuri'a ƙuri'a sarkin musulmi da ƙuri'a dan wuyi dai ko ba daidai take ba kaga su ta cuta sannan da mace da namiji dai a ko ina kaga nan da duk kaji daidai to musulunci na aka so ayi fada da shi to waɗannan suna kawo waɗannan kaululluka ko su kawo assalam arrahma al-insaniya assalam su yi ma peace da inda yi ko security and peace wata za su haɗa shi ba ba abinda suka son su ce peace ya hanka ce peace ma'aunin su babu jihadi shi suka son su ce don su a nasu man a nasu dictionary jihadi tashi hankali na ko ba haka ba yawwa peace a zanna amma kuma duk abinda su sun ka kashe duk kasar da sun ka tassuwa duk barnar da America da England da suka ba har tashi hankali na ba wani shi wannan yaki da ta'addanci na yaki da ta'addanci na amma yanzu Israel dare guda ta bi tattananake unguwa 100 cikin Palestine ba a ci komi amma in bai hude guda ha kashe to ta'addanci na da shi za ka wayar gari ga labarin BBC da America ehe to wannan kenan arrahma jinkai al-insaniya wannan mufassara shi mu koma sama to wannan sai yace duk gashi suka wani shi wani hawaiha min al-alfaz zatil barriq wasu lafuzza masu kalkali wallati haqiqatuwa wadanda yake haqiqanin wadannan abubuwa mu'amaratun takharibiyya mu'amaratun hadin bakina shi mu'amara mu'amaratun hadin bakina takharibiyya na rusa al'umma tashtami'u wadan tattattauri guda ligayati don goal guda manhuwa guda shine mi shine al-qada'u 'alal muslimi al-mutamassiki bi dinihi shine ganin bayan musulmi mai riko da addini sai an zan dai in dai akwai musulmin da ya gane a kawar da shi sai an zan musulmi kawai musulmi a baki in ka zan musulmi a baki an ka zan lahiya na to shikenan babu sauran wani abu wanda kowa ka son ya zama Allah ya sa mu gane to wannan shi an kai muna jama'a kun ga diba wannan rayuwar tamu ta yi kama da hakan duk gaba daya riga an narke mu babu wani kishi babu wani abu duk an zan abu guda illa tabir sun ka kawo mana karanta malam asaniya ushul ummiyati diniya hatta yanfarid al-aqid wa tatamassak al-umma wa yasqut al-muslim bila thamarin fi aydihi wa tahtadi wa'is al-hisbiyati ila ghayri dhalika mimma yu'ayishu al-muslimina fi qalib al-azminati al-fikriyati azmatin في قالب أزمة فكرية أسرية حادة أفقدتهم التوازن في حياتهم وسلت السند الاجتماعي للمسلم وحدة عقيدة كل بقدر ما عل من هذه الأسباب ونهى فصار الدخل الإسلام. وبالبلد من ديار الإسلام يعتقدون طرقا ونحلا محاها الإسلام إلى آخر ما هنالك من الويلات التي يتقلب المسلمون فيها حرارتها ويتجرعون مرارتها الثانية أبو نبي فشو الأمية الدينية واسوات يويتوات جاهلة الدين أمية ehe ummiya na addini ummiya yazan kana nan wanda kake haihuwa wakka komai ba karu ba bidis ehe shine aka ce illiteracy ko rashin iya rubutu da karatu amma wannan ga
definition din ba yahudi ko ko dan boko ko ba haka ba kuma shin yace rashin baka rubutu baka karatu ba da miya ka magana ba da larabci ka magana ba da turanci dai ka magana kaga ya kan jahilci annan shi ya tawe kowa sai ga yaren guda kuma yaren da in ka rubutu kai karatu shikenan ka ta jahilci to har yanzu jahili kake don mu gare mu ko larabci ka iya jahili kake sai in ka san alqurani da hadisi to wahi abu jahil larabci to hu abu jahil baya kake nan ba ko abu jahil wahi shi larabci ko kasan ko baka tamba ba bai jin larabci kana tamba ba abu jahil bai jin larabci da abu lahab da su dan uboye kana tamba ba su jin larabci ba yare addini ba wannan yare eh wani ci gaba na kuma duk yaruka banda larabci duk yaruka da dai suke bance turanci hausa ta hai turanci ba duk gudana duk yare na duk ana koyo ne a matsayin yare kila fahimci wannan illa larabci shi kuma abin da ya sadara su saboda mi saboda sauka alqurani cikin larabci harshen qurani na a fahimci wannan to duk abin da yafi kusa da alqurani yafi falala fiye da wanda bai kusa ga qurani a fahimci wannan ba son kai bana duk da yanzu in wani wanda kila ba musulmi bana zai ce son kaina amma dai wannan in ya yadda in kai da haka take ko ba haka ba saboda haka amma jin larabcin ka dai bai sai wai ka san musulmi ba shi yasa yace al'ummiya addiniya jahilcin addini don yanzu akwai irin su da yawa jahilai amma suna jin larabci amma dibbeki hadisi ko guda bai da kai ko guda bai da ga sunan da yawa a matakin nan kola ko can wajen laraba zaka ji haka bale nan wajen mu yan koyo eh saboda haka jahilta addini kuma wannan za ka gane haka hatta yan farital iqd har dan zari ya kace ma'ana wani karin magana na mu dauki misali mu dauki irin sarka gata mata ko ku abinda mata ka sana abin ga kolallan nan beats din nan bari ba da misali da abin ga tasbaha ko ba haka ba da ka kace zaren sai iyan su zurare ko kaga da sun zurare duk tasbaha ta tahe sunanta ta zammi nan abin da an gano ka zammi zare ko tasbaha to haka yanzu musulunci ya zama randa an ka zare ilimin shi addinin dama randa an ka zare baka da hon komai ya zare zube shikenan kai zari an ka ban ma ba addini ba saboda kakka taba sanin cewa baka san Qur'ani baka san aya ba baka da ilimin addini kakka taba bugun gaban cewa wai kai mumini kake wai cikakken musulmi kawai an jaye ma abu an baka da holoko kamar diyan ashanana sun ga karewan ko aka kaka ta kama da shi ila an fahimta akwai wurin zubawa zuciyarka tana nan an ba zuba komai ba hatta yan faridul iqd wa yasqutu al muslim bila thamana fi aidihi shikenan wata tamazzaqul umma ta kekkece sai musulmi ya hada cikin hannunsu babu nauyi da kana dip sai ka hada hannun ka hari babu nauyi inda gada ma aza kai jama'a ilimi wani abu ne ko karatun kai matsalolin jihadi ka diba ka gani da kristoci koko da bayhude yan colonialism za su har yan mulkin mallaka da sun ka taho ta kudu sun ka shigo ta lega sun ka shigo ai kaga daular usmaniya ko da yake lokacin nan ta shekara 100 da yan kai ta dan yi rubu amma an dan turjiya an yi turjiya illa dai babu shiri na makamai sai anka eje su ko ba haka ba amma an yi turjiya sun fahimci sheri na ba shi sa attahiru yayi hijira ba sarkin musulmi attahiru saboda fatawar da baban mahaifin shehu na limai basu na cewa an ka zanna ya tara su ya za a yi yanzu gashi an tahi a duk sun zama guda su yi kamar wata bidilwa shin mu yi saranda mu mika musu ya ce to in dai waɗannan na da qur'ani ka cewa walantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatan komi mun kai musu wallahi ba su yadda sai addini sai mun canza addini mi ashara yace ai hijira shi ya ba da shara ai hijira to kaga ni saboda mi saboda akwai rubu akwai dan sauna ragowat
karatun Sheikh Usman. Yau duk wanda an kai targeting din Nigeria da miyagun kungiyoyi wanda ka san ai targeting din mutanen Borno da Boko Haram sakkwato mu ai kokari kin karbuwa tayi saboda karatun Sheikh Usman kin karbuwa tayi sai a dibi inda babu karatun ba ka san Borno Qur'anin daina shi ma Qur'ani jan kaya ko ba haka ba tararara ga karatu garace dan mallan gashi ga karatu garace ko ba haka ba in ba ai tsahi da Qur'ani mi sun ka iya kuyi hakuri mutanen Borno kuyi hakuri amma haka gaskiyar take haka gaskiyar take shi yasa terrorism ya yanke cibiya can haka an kaso a mai samuna arewa ta yamma amma da awar shehu da dan saura ko da ka fara sai ka janye ko da ka fara tahiya sai ka jayi ko ba haka ba ko zazzaki dai fara tallata shi'a tai da farko ana musulun buraza ran ta riki da ta zan shi'a ba jayi an kai ba sai kuwa dan ja da baya sai wanda Allah ya rubuta bata to saboda haka farkon abinda aka ya kakka kakkai karatu shi yasa ɗan tsarin Boko Haram sun kace Boko Haram ka zan dip dip in ka zan dip shikenan to ko zazzaki ba haka ya fara ba an ka kece certificate ko ba haka an kai ta kece ya makata sun ka bar jami'o'in sun kai ta yi ba haka an kai ta fara ba ko wace kasa haka akai ja ilimi aka fara yaka to mu ma na haka to mu matsalar da mun ka samu an yi Abubakar tun mun kiya to sai an ka bayo mu ta bayan hage sai aka canza mu na syllabus hatta da karatun gida an ka jaye wasu an ka sa wasu baya ka shehu muka ta kama da shi ba ko shehu wasu da ta fahimu karatu na shi ba mu karatun wasu ko ba haka ba su wasu ma karatu duk wanda yana da gauni wajen aqida kamar ni ba ku misali Nurul Abrahim shekaran jiya ai ba karatu ne ba karatu ne ihya sunna ai kaga ba karanta sai dai boye sai boye ba karatu ihya sunna sauqul ummati ila ittiba'us sunnati ba karatu ne masallaci su karanta ko karanta wanga yana zama salafi ko karanta shi yana zama salafi to gudun azan salafi ba a karanta shi sai a ringa karanta ana cewa wallan ma balagatu kai ka taba jin wallan ma balagatu haka ne wata ta liwa'i hizbiyatihim kuma so sai ya wada karkashin tutat kungiyoyin su liwa tuta hizbiyat hizbu ka ila gare zalika zuwa ga dai wasu abu sai ta wada wasu rare mimma yu'aishul muslimuna abinda musulmi a yanzu na rayuwa fi qalibi azmatin a cikin wani mazurari na tashin hankali azma crisis shi azma matsala dun wanda muka ciwa da larabci kana ji ana cewa mushkila ko wanda muka larabci muna cewa mushkila abinda mushkila kanu hi daban da abinda mu muka nuhi daban irin turanci kan Najeriya ko ba haka ba mushkila ba da ka dauka mushkila ba kace akwai mushkila wallahi wani akwai mushkila ko kai wani alama ya da mushkila mun da shi ba mushkila kalma fikihiya ce amma kaga mun muna sa ta ko ina mushkila kalma fikihiya ce mushkila sai a ce mas'ala wanda aka son malamai su zanna akanta ita aka ce mushkila mushkil abinda ka dan rikitarwa shi ashkala yushkilu ishkala wanda ka kawo ishkali shi sai su ce fi hadhihi almas'alati ishkal wa fi hadha alqawl ishkal to fa tusamma almas'alatu allati fiha ishkal mushkilatan amma ana son a ce matsala ba mushkila aka ce amma azma aka ce wa larabci azma sai muka fada cikin mazuraren matsala fikiriya ta tunani gusa'iya takin birbizo gusa'iya walakin nakun gusa ka gusa usayil takin birgizo tunani rikici maras inganci hadda mai kaihi kullum mai tanaci afqadat mutawazuna fi hayatin sai tarasa sun karasa tsakatsaki suka rasa kwanci hankali a rayuwar su wazalzalati sanad al-ijtima'i lil muslim wannan wadu wadda yayi ta girgiza condition sanad shi zaka cewa yanayin zamantakewa a musulmi sai zan musulmi a rayuwa ta yau da kullum shikenan ya rasa tsari to yanzu musulunci ga kaso to guda mai inda aka yi ne ka tai kai kasuwa za a yi mashi ko asibiti ko ina inda aka fara rasa shi zaure ko makarantu ne aka fara rasa shi to kaga an rasa as-sanad al-ijtima'i
babu mi babu social standard na musulunci babu shi shine mi mi at standard na musulunci wanda aka so shine wahidatul aqida aqida ta zama daya babu kikenan kakkaita kakkai ku da kuna sallah guda masallaci daban kuma ku ana wata aqida ko daban daban narkewa ta rashin aqidatta tassa bai da tada yana sallah masallacin yan dariqa yana masallacin masallacin yayi zala shi bai da aqida saboda ko ina sallah yake don ka gane masallacin ku ba ba gane yayi ba bai gane ba in ya narke na gubba mu bambanci mun ka ce wani masallaci muka yi tahiyya sai mun haka mai shawara musamman imamin na dan bid'a kaza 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 ana ce kar Allah bid'a tana gare wallahi in Allah uku yake cewa ni bai ta nika in Allah uku yake cewa shi bai ta zai to kage shi wanga bai ko san kage bai da baka da muhalli ne mai magana to haka bana an kai ba wata tahiyya mun kai mai nisa wannan an san gawurtaccen dan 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 bid'a na gawurtacce ya wuce ma bid'ancin doka mai aqida hululi hululiya ce komi Allah yana da aqida komi Allah kai ma Allah shi ma Allah kai aqida gare kace wannan gode bari su yi sallar su mutai mai tamu ko ban za mata fa miki ce kar Allah mutai mai wallahi in wuce Allah akwai kai ni biya ta nika Allah ya tsawo Allah ya tsawo kullun ko wane bi kadari ma Allah min hadhihi al-asbabi wa nahala ko wane gurgudun abin da ya tsotsa Allah tsusa wani tsusa yayi wani kwankwada nahala kwankwada ko wane cikin harakat in kaga mai yadda madama tsusa da yayi in kaga wanda ya narke gaba da ya kwankwada ta cika ciki fasara dakhalu wasara dakhalu shikenan sai makirci da yaudara shine dakhalu mai lamu makirci da yaudara sai ya kasance yau in na gane ka sunni sai in sunnance in na ganka shi ishi ishi anci in na ganka dan kaza in kadan barna ta shiga wasara dakhanu zaman doya da manja ya waita dakhanu abinda addakhanu wato wani gashi na sai kila akwai dan kauye nan da yawa wani gashi na da akai na san sadda muna kauye muna yan kanana muna haka nan na gida to rame mu kai mu rame mu rame sai mu hasa wuta garwashi yayi zai yayi zai yayi zai ya tausa sai mu sauri mu kwashe garwashin sai mu zuba abin sai mu ruhi yawa dadi gare in ka da da tsatsar da huwa as mi asan da wasa daga murma aka shiwa asama lahiya law amma ciki ana cin wuya ko shi addakhan shina balarabe ka cewa hudnatun ala dakhani hudnatun ala dakhani a ce an yi sulhu amma ta cike na ciki an yi sulhu an yi hadin kai amma ta cike na ciki to randa an kazan haka sai makirci yayi yawa in ba makirci ba ahlus sunna zai zo wa'azin yan dan bid'a zai zo wa'azin ahlus sunna don ya kwashi labari ya kai musu kai ahlus sunna zai zo masallacin ahlus sunna don ya kwashi labari ya kai ma yan bid'a ahlus sunna za a ba kudi ya sai ma dan bid'a wani wurin da an kace ba a sai sama kowa sai ahlus sunna duk mabe ragata mu duk dan shi'a da kaga ya samu gida ko na haya ko na saye ahlus sunna ya zama ya sai mai shi ko dillali ahlus sunna na dillali ko wadannan wanda ya tuwace yana yi daidai da amir nasu na yanzu gidan da yake haya dan izala ahlus sunna shi ya amshi gidan a sunanai ko da an kawo gari sai an ga wanda a ciki duk gaba ɗaya dai kida su muka yi ta tana don mun san haka in muka ce mun ka samu dillali ya gwada mana wanda ya sainin a madadin wani sai ka iske a wani na fa kusa gani gida biyu da ka tsallake gida daya gida biyu na uku wani wanda muka tare da shi na gidan haya na sai tashi ba mu da wance to sai mun kaga yan markas din kusa da mu suna shiga gida suna share share suna wanki wanki
mika faruwa wai haya an ka basu haya an ka ce haya an ka basu mun ka tashi mun ka ta inda mai gidan mace adda gidan da yaranta tace ai ta wallahi gaskiya ai ta fitin da mace ta ba san abin da aka amma ga dallalin ta wani mun ka ta inda dallalin ta cijo malam masha Allah saboda da cijantaka wana wasat yaro da cijo da shi ce to kai wani ya kai mun haka cha to shi ya san wani bambanci kuna ku da shi wala da izala ku da ni shi ku duban ga wani bambanci ni yake ce da izala ku da shi asu ba san bambancin ta ba sai ce to da kada baba ka sani ba haka za a yi ba yau dai bari in mata yan Najeriya ya za a yi ce to kai tsaya babu wani abu kuna ban abinda sun ka ban in kuna ban abinda sun ka ban ni na muku alƙawari wato in kaji abin zat abinda sun ka bashi bai wuce wani abu kun san da sun ka bashi 10,000 sun ka bashi 10,000 sun ka bashi nace baba halin nawa sun ka baka yace 10,000 nace za mu baka 15 a shikenan ba yace to yace gobe ku dawo ku ce to za a yi shikenan wala da daddaren nan ya tashi ya tahi gidan matan ya tahi gidan wannan ɗan shi'an ne kwankwasa ya sallama musu ya ce mata mai gida ta ce danta za ta wanke gida ta kaso ta basa gwada gidan haya to dama mun kai mu kuɗi cikin dare mun haka mu yatta yace to goyi hankuri ga kuɗinku sannan ga abinda kun kaban suka ce a ba mun bar ma ce kun bar me suka sai guda ce a to bari dai a raba doki 2,500 ka 2,500 yace to masha Allah yasa 2,500 ai shikenan yace an shi namu 15 kaga goma dai ta haida su har yanzu ko to haka mun kai har yanzu gidan yana nan ga hannun mu muka bi har shekara duk to kaga abinda yace min da izalar ku da shi asu ne Allah ba san bambanci ba shi bai san bambanci ba wallahi to Allah ya sa mu gani wa da'ufatil basira basira ta yi rauni wa wajada ahlul ahawa'i wal bid'a yan sun zuciya da yan bid'a sun ka samu majalan fage fasihan mai hwadi linasri dun watsa bid'ahin bid'awayin su wa na shariha da tallata ta da yada ta hatta asbahat fi kasi kulli laqidin hayan zan bid'a tana e hwadawa tahin kowa dun mai cinta yana da bin cinta an watsa ta yawa yau inda aka sunna madar sunna shi adda waya ba inda aka ba inda aka bid'a ba ba inda aka bid'a ba yau in baka assignment cewa a tasha wance kaza program na ahlus sunna mai gauni na sati nawa akai baka yi sawa muna ko an ce lisahin bai da yawa amma na yan bid'a fa wannan tuttu Allah sa mu gani wa dhalika min kulli amrin wannan bid'a kuma kakkace wuri kaza ba wuri kaza ko wani al'amari ta'abbudi na ibada muhdathin sabo la dalila wanda bai da dalili shi bid'a duk ibada da aka kawo kakka azama shi ya ne duk ibada da aka kawo wanda bai da dalili kuma ya zama kharijun an da'irat waqfil ibadati ala an-nafs wa muridihi sai zan yaffita cikin sai ya fita cikin ka'idat cewa ibada ba a yin ta sai da nassi shine duk abin da an kai na ibada wanda bai da dalili kuma yana cikin ka'idat kuma yana cikin ka'idat da ibada da ba a yi sai da dalili kusa akwai haka ne ibada ta kasu kashi biyu akwai ibada ta ibada tsuranta sallah azumi zakka hajji aqida da sauransu sannan akwai abubuwan da aka ce mu'amala ko wanda aka ijtihadatu to abinda lalle tsuran nassi aka bukata to shi in kai shi aka ce mu in ba mu nassi a ce kai bidai a fahimci wannan yace famtaddat min mubtadi'atil anaq shikenan in bidai sun ka daga waya yanzu mutum bai jin kunya ce shi dan kazana bai jin kunya kaga aku dori ba haka bana wa zahara zaygu karkata ta bayyana wa athaw fil ardil fasada suka yi banna aru
watajaratil ahawa'u bi aqwami ba'da aqwami, son zuciya ta yi fancakali da mutane wadanda su wuce wasu biyo ta batar da su. Fa kam sami'ina bi alafin min almuslimina, so da yawa muka jin dubai ban musulmi, wa bil balad min diyar almuslimina, kuma a gari daga cikin kasashen musulmi za mu ji ataqiduna qurukan, a ce ga wata suna kudurta wata dariqa ko wasu dariqoki, wani halan wasu addinoni, mahal islam da musulunci ya shahi, musulunci ya dade da shahi su, amma sai ka ji ashe ga wata akida ta hito tunda nan ba ne sabab mu Najeriya mun gani nan ga wani wanda yanzu na bisa kushin ana ce mai Allah bisa kushin iya kanta da duk wani tawili ka bai duk wani tawili ce mai annabi ashe do an wuce nan ce mai wali kana fada ko a ce shehi kana fada an wuce nan yau ga Allah an ka taho su Sheikh Aminu Daurawa suka yi tsayin daka sannan ga wani yaro yayi waƙe waƙe wanda ya ce mashi shehi ne Allah ko su sa shi ga Aminu Daurawa suka yi tsaye sai an kama yaron an kai mi an kai mi amma ba su kushe ga Aminu Daurawa suna mai kwarmato dami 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 har ya gajacce ya aji ba ya aji hizmat din ba shikenan sai su samu kanansu ba babbaka sharri da miyagu da kutungwila da karace karace da hada gadar zare da hana abin da hana hana ruwa gudu yaga duk abin ya buwaye yaga ba ai bai so ba ayin wanda ya kaso abukanta hiya wadanda kason yaran babu su sun fara sanyin gwiwa yace ya aje an kace ba mun ce ba dama bai iyawa ka gani shikenan to haka ne madadin ahlus sunna su tahi tsayin daka su yi tsayin daka su agaza musu amma ina duk da dai fada an kasa su kai sai a sa fada da gwamnati shikenan sai a biyo mata wannan hanyar sai yanzu duk babu zakai dama doka ta kafa ka to kuma doka za ta cire ka abin da salalace in kana son mutuncin kanka sai ka aje da wuri kan da haka ma kadar zari ai ma korar kare kuma haka ba ila akhiri ma hunalika har karshen abinda duk accan min alwailati na musibbu allati yatakallamu almuslimu fi hararatiha wanda muslimi su kwanta su tahe cikin zahinta wayatajarruna mararatiha suna dauriya cikin bata huska suna konkwadan dacinta tajarra yatajarruhu wala yakadu ehe konkwada abu sai ka daure marara daci na zamu tsaya kai hakuri abinda muka ambata dama kalmomin suna da yawa kware daga su suna da waya abinda muka ambata dai Allah shi ba mu ladarsa abinda muka yi kuskure Allah shi yafe mu mai kusan dai shi fara littafi insha Allah an-nur sun fara fitar da karatu na ɗaya da na biyu na al-aqaid shi'a isna ashariya wannan sun fara fitarwa saboda haka wanda ka bukata sai ya samu kuma zai wanda wannan dama in kira ga mutane a taimaka a yada shi alhamdulillah dai muna nan muna yadawa ga WhatsApp YouTube za a aza shi insha Allah an karibin sannan kuma akwai wadanda kila ta hanyar in sakona din nan zai kai gare su to sai ayi tarabawa ba son muka amma ci abin ba ka ji dai sai wanda ya zo masallaci da'awa ta ta shiga gidan kowa muka so saboda haka Allah kalli kana SN 1 2 3 kana ba da kyautar su Allah ya saka da alkhairi ko kuma a saye don aje saboda gaba insha Allah ko kuma karan kanka kai ma kana iya samu dan wani abu da ka aje don abin da aka tura ga WhatsApp wata ɗaya wata biyu wata uku da abin ya cika shikenan sai ya taba cewa in kuma waya ta fada ko ta fada masai ko ta fada tukunya kuma ka rasa komai ko ba haka ba ka rasa komai to kaga duk abubuwa sai su yi ta abin saboda haka a samu inda mun ka aje Allah ya samu gani sannan kuma duk da zamu bayani lokaci ya dan kore akwai bukatotin da aka yi ta kokari dai muka yi ta kokarin mu yi wasu abubuwa amma dai shawara ta basa a gaya mutane in wanda ka taimaka su te a taimaka don aiki ba na mutum gudana ba abinda muka magana muna da kayan doka yanzu muna nan muna hada wasu abubuwa irin su kamera mu samu su computer su mi su mi irin ayyukan da muka yi fitilar gada muka amfani da ita shine mutane suka ta bada shawara ya kamata mu saita su masu aikin kuma ina jin hasun tambaye kudin ta dace to zamu yi tunane in dai akwai masu taimakawa ta sisi sai mu daka hada kudi daga ba sai mu sai abin mu insha Allah ina jin 29 kun kace 25 wannan ba tawon bace ta nurce to amma dai in mun ka kokari muka mallake ta mu
to yau da gobe insha Allah zamu gama hada kayan duk wanda yaje na iyawa ba an aza mutum guda ba taro sisi an ce na Allah ba ya kadan ko ba haka ba inji mai salon magana amma dai ka san ga wani na kadan ko ba haka ba ga wani na kadan in wani ba da 500 to wani ya ba da naira 100 duk daidai ne amma ga wani ya ba da 100 shi za ka ga kadan nan saboda haka mun bude kofar neman taimako ga duk wanda yaje yana iya taimakawa ya taimaka ba an ce duka ya sai ba ko ne bai Allah ya saka masa alkhairi da fatar da nan zuwa kila sati 1 sati 2 mu hada kudin 25,000 Allah ya saka da alkhairi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka kila wanda zai ba su yana ba ko alhaji aminu adashi da malam ma'ruf dawa kuma dawa za musawa malawali mai doka yawa duk wanda ya samu sai ba su Allah ya saka da alkhairi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka